Manyan jihohi guda 10 a Arewacin Najeriya da suka fi yawan gidajen abinci a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da jihar Borno. A wannan jihar ta Borno akwai gidajen abinci da yawa, musamman Maiduguri tana da gidajen abinci fiye da duk yadda kake tunani, wa'anda yawan gidajen abinci a wannan jihar ya kai akalla 1,000 har da 200. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Taraba. Taraba jiha ce da ba a wasa da harka idan ya zo ta fannin abinci, da gidajen abinci guda ɗaya har guda 1,300. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Gombe. Karuwar gidan abinci a wannan jihar ta Gombe fa kowane lokaci ba a cewa komai, wanda akwai gidajen abinci da yawansu ya kai akalla 1,000 har da 400. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Sokoto. Wannan jihar na Sokoto tana da gidajen abinci na gargajiya da na zamani, wanda yawansu ya kai akalla gidajen abinci guda ɗaya har 1,600. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Neja, musamman a garin Minna da Sileja. Wa'annan wajajen fa akwai gidajen abinci da yawa. Jimillan gidajen abinci a wannan jihar ya kai akalla 1,000 har da 800. A lamba na 5 muna da jihar Taraba. Taraba tana ɗaya daga cikin jihohi da ba su sanya ake wasa ba da harkar abinci, da gidajen abinci guda ɗaya har gidajen abinci 2,000. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Katsina. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohi fa da ake ɗiban abinci ba da wasa ba, da gidajen abinci guda ɗaya har gidajen abinci 2,500. Kana a lamba na 3 muna da FCT Abuja. Akwai gidajen abinci da dama wanda yawansu ya kai akalla 1,000 har 3,200. A lamba na 2 kuwa muna da jihar Kaduna. Kaduna ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan gidajen abinci, musamman a birnin Kaduna da Zaria, wa'anda yawan gidajen abinci a wannan jihar ya kai akalla 1,000 har 3,500. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta zo na farko daga cikin jerin jihohi da aka fi samun gidajen abinci a Arewacin Najeriya baki ɗaya, ita ce jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, da gidajen abinci guda ɗaya har gidajen abinci 4,000.